Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwayen Nijar barkanmu da warhaka da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. Ƙasanmu ta Nijar mun ga irin sanarwar da ta fito ta ofishin ministan harkokin waje namu na ƙasa, ya huddo takarda wadda wannan takarda tana magana ne akan ficewar ƙasanmu ta Nijar daga cikin wannan ƙungiya mai amfani da harshen Faransanci, wato OEF. Wato wannan ƙungiya mai amfani da harshen Faransanci, Francophonie kenan, wannan ƙungiya a lokacin da aka kafa ta, ƙasanmu ta Nijar nan ne ƙasa ta farko a nahiyar Afirka inda aka ƙaddamar da wannan ƙungiya. Wato ƙasanmu ta Nijar a nan ne aka yanke ma wannan ƙungiya cibiya, a nan aka assasa ta. Yau kuma aka wayi gari cewa ƙasanmu ta Nijar ta huta daga cikin wannan ƙungiya mai amfani da harshen Faransanci. Wannan dama abin da muka san za a zo wurin, duba da irin takaddama da aka shayi tun lokacin da Allah Ubangiji ya kawo Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Tun wannan lokaci wannan ƙungiya ta yi ta haɗuka tashin ta gani, ita ma ta yi nata domin ta ga ta kawo ma ƙasar Nijar cikas, amma Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki bai ba su sa'a ba. Yau kuma muka waye gari muka ji wannan labari mai ɗan karen daɗi gare mu. Hitar ƙasanmu ta Nijar daga cikin wannan ƙungiya mai amfani da harshen Faransanci, wannan babban nasara ce gare mu, domin idan muka ɗauki tarihi kaɗan, a mulkin mallaka wanda ƙasar Faransa ta yi mu a ƙasanmu ta Nijar, mu ƙasanmu ta Nijar ba mu gadu wani abu na mulkin mallaka ba wanda muka samu daga ƙasar Faransa. Wato mu ƙasanmu ta Nijar ba mu same shi ba, ba mu samu komi ba. Wannan yaren Faransancin shi kaɗai ne abin da Faranshi ta bar ma 'yan Nijar su gada, kuma daga baya ta dawo tana ƙoƙarin ta mallake ƙasar, ta mallake arzikin ƙasar, duba da irin kisan kiyashi wanda ta yi ma kakanninmu a lokacin da suka zo suna so su mulki ƙasanmu a mulkin mallaka. Sun kashe mu mutane da dama a wannan fanni. Yau kenan sai mu yi ma Allah godiya, mun raba gari da wagga ƙungiya. Na san wasu za su yi tunanin cewa ai don mun huta daga cikin wannan ƙungiya, yaren Faransanci ai za a ci gaba da amfani da shi. Wannan za a ci gaba da amfani da shi, amma mu ƙoƙarinmu, abin da muke so ƙasanmu ta sa ma gaba shine muna da yarurruka masu matuƙar mahimmanci a duniya, wanda kusan in ɗan juya baya kaɗan, wannan yaren Faransanci ina ganin Hausar da muke yi ma tana gaban shi. Wato Hausar da muke yi ma, yaren Hausa yana gaban yaren wannan Faransanci da muke yi a ƙasanmu ta Nijar, kenan yaren Hausa ma yana gaban shi sosai. Kenan yau ƙasanmu ta Nijar mu ba mu fargaba, saboda muna da yarurruka a cikin ƙasanmu. Harshen Faransanci ba dole ba ne sai an huto an dinga amfani da shi cikin ƙasanmu. Muna da Hausanmu, muna da Zabarmancinmu, muna da Buzancinmu, muna da Fulatancinmu, muna da Tubancinmu, muna da Larabcinmu, muna da Gurmancinmu. Kenan ƙasanmu ta Nijar muna da yarurruka da sauran waɗanda ba ambato ba ma muna da su, don haka mu ba za mu tsayawa a kan cewa sai an yi amfani da wannan harshen Faransanci ba. Amma a nan ina kira ga magabatan, musamman shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, a yi ƙoƙari a huddo harshe na ƙasa wanda ya kamata a dinga amfani da shi, duba da irin yadda aka yi ƙoƙari cikin taron ƙasa aka yi nazarin wani harshe za a fiddawa, amma abin takaici
mutanen suka kasa zaɓar irin yaren da za mu yi amfani da shi cikin ƙasa, ya kasance yare ne na biyu daga wannan faransanci sai shi. Kenan ko da ka je ma'aikata ba dole ba ne sai ka yi wannan turancin, ka tsaya ka yi hausarka, wanda ya zo ka mishi magana da hausa, a yi duk abin da za a yi a ƙare shi da hausa. Amma wannan abu ba a samu nasara ba. Amma muna kira a yanzu dai, tun da dai hakan ta zo, to mu dawo ga yarukanmu na gida. Muna da rubutu nasu, muna da haruffa nasu, kenan a tsaya a kan waɗannan yaruka namu na cikin ƙasa, a ƙarfafa su, ya kasance su ne harsunan da za mu dinga amfani da su a cikin gida a kowane ɓangare. Yau idan kuka ɗauki misalin ƙasar China, mafi yawanci ƙasar China in ba mutanensu sun fito waje ba, ba su cika yin turanci a cikin ƙasarsu ba. Haka idan ka ɗauki Indiyawa, in dai ba wai sun fito waje ba ko kuma wani wuri, mafi yawanci za ka ji suna yaren ƙasarsu. Kenan ƙasa ba ta ci gaba sai da wannan yaren na ƙasarku, da shi ne za ku iya aiwatar da abubuwan da kuke so. To yan uwa, muna yi muku fatan alkhairi. Wannan labari wanda ya zo mu mai ɗan karen daɗi, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ƙasanmu ta Nijar. Allah Ubangiji ya kare mu shugabanninmu, musamman Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP.